Malian. Kapachi Mary Chupaku. Baby Kasuku, Nazumata Suku, Aikodata Suku, Sayuna Suku. Baby Kasuku, Nazumata Suku, Aikodata Suku, Kapachi Mary Chupaku. Bebin ta sanya min hypertension zan je kemis a min injection gaji duk garin ana silation. Bebin jiye tana foundation a cikin babies na da quizzition. Titibar da best mun hau papation. Rube da yi Obama station officer ake cewa ya station takin kasa ko a constitution. Bebin na ganta kan papation na bila somebody they taught me wai akan ta call me da wawa. Ta fitan di har ta ce lai lai. Nobar nake baba na bulaye a cikin su dai baban da hedal babu fashi ba mu rashi ba mu kashe barre mu ci bashi kutuma guys alai sun so dai da soko mi bayan ta seto baby sai ya da kiti beta akan kana kina gaji na gaji ki mun agaji idan da ke bako mai zanati no be bodies people are the coming the bar Kimbani so no be neighbor people are the coming the bar Kono ki bomba si bomba daga January zan kai December zan kai December beta na kune leti zamba kune nawa na kune yan beta bambulayi so lete zake alayi haters kon na zana layi kage tare ka kwan alayi yan beta ne fa guys alayi guys alai, sun so dai da so